Assalamu alaikum ƴan uwa. Yau bidiyon da zan kawo muku shine akan yanda za ku cika tsarin trader money da gwamnati ta fitar. Duda dai bata kira shi da tsarin trader money ba, amma dai kusan tsarin su dai da trader money. Shi yasa kai tsaye ma muka kira shi da trader money saboda mutane yanda za su fahimci abin su ma su yi kokari su cike. Saboda wani in ba ji an ce trader money ba ma zai ga kamar abin useless ne ba shi da amfani. To amma gaskiya dai wannan din ma dai kusan shine tunda tsari ne da gwamnati ta riga ta fitar wanda ake kira tsarin RRR. Tsarin za ta ba da tallafin kuɗi ne nan ta hanyar inda aka raba kuɗin trader money ta hanyar layika. Muna roƙonka da Allah idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna mana like sannan kuma ka yi ƙoƙari ka yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga ƴan uwanka su ma su amfana su ƙaru. A gurguje zan nuna muku yanda za ku cike wannan tsarin kamar haka. Da farko dai ga yanda za ka shiga, za ka sa wannan kwaɗin ga suna gefe na fitar muku da su kamar haka. Za ka danna wannan kwaɗin ne kamar haka. In ka danna za ka danna hash sai ka zaɓi layin da kake so za ka tura sai ka tura shi kamar haka. To ga shi nan ni nan na sa ya rubuto min kumbotso ga shi nan dai kuna gani kamar yanda ike sai ka danna one. In ka danna one zai kai ka wace unguwar kake. To yanzu kamar wannan wanda za a cikewa ga yanar sun rubuta sunayen unguwanni to shi ba ɗan unguwa bane sai ka danna yat guda uku. To ga shi nan ya haso ga ɗan garin mariri ne ga shi nan namba goma sai ka danna next. To ga shi nan to a maririn an ce a wace unguwa ike ga yi nan tsamiyar mariri gadon kudu waye waye. To misali dai za mu sa masa yana gadon kudu. In ka shiga ga hinnan za a ce maka wannan shekai confirming. So an ce ka rubuta sunan unguwar da kake da kuma nambar gida. To misali sai mu sa address ɗinsa misali nambar gida misali. To gashi nan mun cike sai aka ce ka sa suna. To gashi nan to aka saka sa agenda mail gashi nan yanda tsarin yake dai kamar yanda nake yi dinnan kuma kowa haka zai bi ya dinga cikewa. To gashi nan dai ya nuna mana kamar matsalar network ne. To amma already dai in dai ka je in dai hasko maka inda zaka sa mail a wajen da zaka sa date dinka to alamun ma ya gama yi kenan. Ka gama da kanan za a suku maka congratulation kamar haka misali. Shi kuma daɗin wannan abin koda baka cike daidai ba misali in ka ci gaba koda ya dara kai irin baka cike da wurin nan ba irin masu ƙaramar waya in baka cike da wuri ba in ya dara kai to zai ma continue ne. To ni yanzu already da yake ma na gama cikewa zai ce min successful ne ka yawa already tun da dama na je ƙarshe. To gashi nan dai yanda kowa zai biya cike nasa Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing sannan ku danna mana kuma alamar like idan bidiyon nan ya burge ka. A yi ƙoƙari a cike wannan tsarin saboda tsari ne da gwamnati ta fito da shi na wannan shekarar kuma tsari ne da nan da ba daɗewa ba za ta fara raba talakawa wannan tsarin. Allah ya ba mu sa'a.